Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mijin Buzuwa na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga Kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Mun ɗauki lokaci da Maryam a ɗakin muna magana guda kan zaman gidan AA ɗin, inda Maryam ke faɗin ni ke nake jiyarwa a gidan nan. Na ce ni ma tunanin da nake kenan wallahi, don abin da na gani jiya ya matuƙar ban tsoro wallahi. Shi yasa nake son mishi magana ko in koma hostel in zauna, ko kuma ya sama min wani guri na daban da zan zauna, kada ya zo baya nan su same ni su illata ni a banza. Dariya ta ce kina hauka ne da zaki ce zaki koma hostel da zama da aurenki? Ko an gaya miki shi mahaukaci ne irinki? Ki dai zuba ido mu ga matakin da zai ɗauka a kansu. Ai shi ba jahili ba ne, sun mishi haka. Ina ga ke? Dole ya wannan tunanin, na sani cikin ranshi. Na ce wallahi Maryam bari ki ji. In dai ba zai ɗauki wani mataki ba akan hakan da suka yi mini, ni zan ɗaukar wa kaina don za ku neme ni ku rasa a gidan nan. Ta ce ina za ki? Na ce ni na sani? Ni na sani ai, don ba zan zauna wasu banzayen irinsu su illata ni ba. A banza. Dariya ta kwashe da shi tana faɗin wallahi sai kin zama jaruma a gidan nan tunda kin ga sun fara haka. Dan dai ba wai ba. Wata rana zai zo a kan ki ranar ko da mun sha da. Wata rana zai zo a kan ki ne ranar. Mun sha dariya hararta da ina faɗin Allah ba zai kawo ranar ba balle ku sha dariya. Muguwa kawai. Ƙofar falon aka turo, na san shi ne don babu mai shigowa inda nake in ba shi ba. Maryam ta ɗan shiga kama-kama tana gaida ce Maryam yau kin leƙo min gidan, ta ce na yi kewar mutuniyar tawa ne na zo ganinta. Ɗan murmushi ya kalle ni, fuskata a ɗaure yake ta don haushin abin da ya faru jiya nake ji a raina har wannan lokacin. Ki min list ɗin abin da kike buƙata, za a shiga kasuwa siyayya yau. Ya faɗa yana kallon cikin fuskata. Ba na buƙatar komai, idan ma ina buƙata ga Maryam nan sai ta siyo min. Maryam, kina kallon yadda nake fama dai da mutuniyar taki ko? Har yanzu ita bata ɗauke ni da wani matsayi ba. Ɗan dariya ta tana cewa haba ta ma isa. Haka dai halin mutuniyar taka yake ai dama da sannu za ta bar wannan halin. Ta juya wurina tana faɗin ki faɗa wa mutane abin da kike buƙata, kin tsaya jawo mutane aji. Maryam, idan ina buƙatar wani abun na sirri na dole sai wani ya ji abin da nake so, saboda ban san ciwon kaina ba ko me. Wani zai tafi siyo min abu. Au, kin fi buƙatar a baki kuɗin komai da zaki siya a hannunki kenan? Ya tambaya yana tsaye. Na ce idan dai ba kai za ka da kanka ba, hakan ya fi min sauƙi. Murmushi kawai yayi ya sake gaida Maryam ɗin ya fita daga faɗin. Maryam ce ta kalle ni tana faɗin wallahi ban taɓa zaton haka yake da sauƙin kai a gidan shi ba. Duba yanzu lokaci ɗaya ya gano nufinki, kuma har ya yarda shi har ya yarda. Shi yasa wannan matar take yadda take so a gidan nan, ke ma gashi yanzu kin fara shimfiɗa naki mulkin na gani. Dan Allah Khadija ki bi mijinki a sannu, ki gama fahimtar halin shi. Amma hakan da kike cikin garaje ba daidai bane ba. Na ce Maryam, could you believe cewa ita ce yanzu haka mai bada saƙon zan zauna kishiya irin wannan 'yan rainin wayonta ta san sirrina? Wata rana ma fa ai sai ta mun gori akan hakan. Gara tun wuri in ƙwatar wa kaina 'yancin hakan. Ya fi min alheri. Ta ce ba dai kina nufin har sun shirya ba ne? Na ce gashi kin gani? A zahiri zai musu siyayya su ci. Gashi nan kin ga zahiri zai musu siyayya su ci su ji ƙarfin ƙara dukan shi gobe idan ya musu ba daidai ba. Kai, wannan abun akwai ɗaura kai a cikin shi wallahi. Yana da sauƙin kai sosai wallahi. Na ce na dole ba? Ai dolen shi ya yi sauƙin kai tunda ya zama mijin. Ta ce in ba shi ba zai zo ya tambaye ni wai me za a siyo mu. Na ce da shi ina buƙatar wani abin shi ne. Nauyin da ke kan shi ne a hakan yake son saukewa Khadija. Ban da wani nauyi a ƙasa da zai sauke min. Ban da wani nauyi a kansa da zai sauke min. Ta ce tunda baki ɗanɗani zuma shi ba ko, kin san kuma abin da take yi wa kishi kenan ai. Na ce kuma ba zan taɓa ɗanɗanawa ba in dai haka za mu zauna. Wai Khadija me ke damun ki ne? Ana gabas kina yamma.
wallahi ya kamata ki shiga karatun ta natsu. Tun dare bai miki ba ki rungumi mijinki ki ja shi a jikinki. Ki nuna masa duniya ke ɗin ɗiya ce ta halas. Ta kowane fanni ado aka saka maki. Ido aka saka miki a ga takun ruwanki. Ko so kike ku koma ɗaya ke da ita da Fati, ya rasa tudun dafawa a gidan shi. Duk ku ukun kun zama iri ɗaya. Maganar ta ya fara shiga ta sake cewa so kike ki watsa ma iyayenki ƙasa a ido. Su da suka yi sha'awar haɗa iri da su don ganin ya aminanki da suka yi. Ko so kike yi su da suka ji suka gani su ji kunya da yin wannan haɗin. Khadija kina da wayanki kin san abin da ya kamata. Ba sai na tsaya faɗa miki komai ba. Daga irin nau'in magana da miji, kwalliya, iya girki, taron baƙinsa ki tarairaye su. Ki tarairayi su ‘yan uwanshi da iyayenshi su zama tamkar naki. Ladabi da biyayya shine kawai bambancinki da wannan matar. Ta ɗago kai ta kalle ni daga ina sauraron ta cikin sanyin jiki ta ce, ko ke fa Khadija, wallahi da na shigo irin yadda muka fara da ke ya sa ni jin tsoro da farko. Yanzu Maryam ya kike son yi don Allah? Wallahi ni har yanzu bai kwanta min a rai ba ne. Ban san me yasa ba na kasa yi mishi biyayya. Ta ce ki sa a ranki daga yau zai ga canji a gurinki, ki koma Khadijanki ta ainihi da kowa ya sani, ki ga yadda za ku kwashe da shi da buzuwar a gidan nan. Na sauke ajiyar zuciya tare da faɗin ban san ta inda zan fara ba ne nima. Abin yana damuna don na san hakan ba halina ba ne. Nan dai ta dinga bani shawarar da ya dace har bayan 3 na rana muka yi sallama akan zan roƙe shi idan ya yarda za ta zo mu je wurin gyaran kai da ita. Dan kaina ya tsufa yana damuna yanzu. Bayan tafiyar Maryam ban zauna ba don na san ni ce da girki da yamma. Don haka na shiga kicin na ɗora mana girkin abin da za mu ci da dare. Sai mu na tuƙa sai miyar agushi da ne wanda ya kauri sosai. Banda fresh vegetable don haka na yi amfani da busasshen shuwakar da na zo da shi. Don akwai ni da son miyar shi. Daga nan na wuce fat ɗin shi na gyara mai ko'ina na wanko bazum tare da saka ƙamshi. Na sake mai zanin gadon da ke saman gadon nashi, ɗakin ya ɗauki ƙamshi da ƙyalli. Na gama na zo na gyara fat ɗina na saka mai kayan ƙamshi tare da kunna AC ɗin falon. Wanka na shiga na gyara jikina na fito na shirya a cikin wani doguwar riga na African abaya. Ɗinkin rigar ya yi matuƙar karɓar jikina sosai. Dan fashin sallah da nake yi ya sa ina ganin magariba ta yi na ɗauko casbaha ina ja daga inda nake zaune a falon. Tun fitar da ya yi muna tare da Maryam bai sake shigowa fat ɗin ba, don haka abin ya dame ni sosai a raina. Dan ban san halin da yake ciki ba. Har wurin 9 bai shigo ba, don haka na yanke shawarar bin shi da abincin a fat ɗin shi, sai da na gama jera abincin na nufi ɗakin in gani ko yana ciki. Tura ƙofar ne a hankali, bakina ɗauke da salama kwance yake saman gadon shi ya ɗaura hannu ɗaya sama akan fuskar shi. Ciki ya amsa min salama, na ƙaraso inda yake kwance na ƙaraso gaban shi tare da faɗin mun wuni lafiya. Ya ɗan sauke hannun shi tare da faɗin lafiya ƙalau, ya kika wuni? Na amsa da lafiya. Sai na ɗan tsaya ina kallon yadda ya ƙara mai da hannun shi saman fuskar shi. Zan yi maganar da ya kawo ni na ji ya riga ni faɗi. Yau ba na jin daɗin jikina tun ɗazun nake kwance. Fitata kenan zuwa asibiti kika shigo kika gyara min ɗakina. Sannu na yi mishi sai na ji ba zan iya faɗin abin da ya kawo ni wurin shi ba a lokacin. Dan ciwo ya kawar da komai. Allah ya sawwaƙa ni mishi. Tare da faɗin abinci yana falo na ajiye ma ya ce ya gode. Na juya zan fita daga ɗakin muka ji ƙarar fashewar abu da sauri ya ɗaga. Yana kallon ƙofar ni ma wurin nake kallo. Ƙarar muka ƙara ji kamar ana wurgi da kaya aka bankaɗo ƙofar da ƙarfi. Duk muka sake kallon ƙofar a razane. Nafisa ce ta shigo tana wuce tare da faɗin, ke ƙaramar 'yar iska, me kike nufi da mijina ne? Wai kina nufin in saka miki ido da mijina kina yadda kike so? To ki sani duk kwanakin da kuka je kuka yi da shi a Kaduna sai ya rama min shi a gidan nan. Wato ke mai wayo ko? Kin ɗauke shi kun tafi Kaduna kun gama iskancin ku da shi yanzu. Kin dawo kin wani kwaso ɗan iskan abincin kin kawo mishi. To sai dai uwarki ta nemi wani kular ta kawo miki ba dai wannan ba. Kuma bari ki ji. Sai na rama kwanakin da kuka yi a can tunda na san ba zai kwana da Fati yana kallon ki ba. Wai ku masu wayo kun gudu kun je can ku huta. To in kun gudu nan ai ba za ku guje ma sharri na ba. Ba abin da zai taɓa wakana a tsakaninku har abada sai dai ku tabbata a hakan. Za ta ci gaba ya ce, ke Nafisa, wai kina hauka ne ko me? Me kike yi haka ne?
Yarinyar nan bata kula al'amarinki ba amma duk da haka ke sai kin san yadda kika shiga al'amarinta. Ya ishe ki haka. Tun baki kai ni bango na miki abin da ban taɓa yin shi ba a gidan nan. Kin ishe ni Nafisa kin fara kai ni bango. Ya faɗa da ƙarfi. Daidai lokacin da buɗe ɗakin na fita tare da kallon kayan abincin nawa da ta watsar a ƙaramin falon nashi, inda yake cin abinci da hutawa. Wuce kayan ne zuwa ɗakina zuciyata yana ta farfasa saboda huɗubar Maryam da nake son amfani da shi da ta ga kalar nawa fitinar, don sai na yi mata asarar da ya fi na kula da ta min. A nan ƙasa suka watse ina shiga ɗakina na mishi ki ban ƙara bi ta kansu ba, na gama abin da zan yi na kwanta. Sai da safe bayan na tashi ne wankan tsarki na fito na fara tsefe kaina da nake son zuwa gyaran kai. Ƙofa na ji ana murɗa mu don haka na tashi na buɗe ƙofar. Yana tsaye sanye da farar jallabiya kamar yadda yake fitowa da safe gurina. Guri na bashi ya shigo daga ciki kallon fuskata yake na ce da shi ina kwana. Kafin ya amsa na sake cewa ya jikin ya ce da sauƙi. Tare da samun wuri ya zauna a falon. Bayan kujera na je na tsaya tare da rankwaɓowa ina wasa da yatsun hannuna. Dan shiru ne ya biyo baya sai can ya ce Dida. Na fa gode abin da kika yi min a daren jiya na ce na me fa? Ya ce da biki biye wannan mahaukaciyar ba kuka yi min tashin hankali a gida. Ya ci gaba da faɗin sai dai baki kyauta min ba da kika rufe min ƙofar ɗakin ki kika hana ni shigowa inda kike. Yau ina son fita gurin gyaran kai. Dan kaina ya dame ni. Na sunce shi ina son in je a min wani. Ya ce ba kya son zancen kenan ya sa kika kawar da maganar da zancen zuwa wurin gyaran kai. Me zan ce tunda ka ji abin da ta ce? Ka ga a barta ta mai da kwanakin da take so. Tunda ba wani abun. Don haka kawai ba wani abun. Ɗago kai ya kalle ni tare da faɗin naki ra'ayin kenan. Haka a biye mata? Ni ba haka abin yake a wurina ba. Ba zan ɗauki wannan dokar ba. Dan ni ke auren ku ba ita ba da za ta kawo min wannan jahilcin a gida. Wanda ra'ayinta ne kawai yin hakan. Wannan ni ba matsalata ba ce. Kowa kan ya shafa da kai da ita. Don kun fi kusa. Kallo na ya ɗan harare ni tare da miƙewa yana faɗin. Idan kin shirya sai ki faɗa min in sa a kai ki. Ya miƙe ya fita na bi bayan shi da kallo har ya ɓace min da gani. Na sauke ajiyar zuciya tare da faɗin Allah ya sauwaƙa. Maryam ta zo ban fita ba sai da ta karya a wurina muka shirya na kira shi. Ina shaida mai mun shirya ya ce direba na waje yana jira na. An wanke min kai da kitso tare da gyara min ƙafa suka yi min zanen da Maryam ta matsa sai an min. Ni kaina sai da gabana ya faɗi yadda na ga na sauya a ɗan ƙanƙanin lokaci kamar ba ni ba ce. Ba mu dawo gida ba tare sai da muka shiga wani plaza muka ɗan yi siyayya wanda ni duk kayan ƙamshi ne na kwaso. Mun shiga gidan Nafisa da 'yan uwanta ne zaune a falo sai shewa suke ban san abin da ya musu daɗi ba suke wannan jin daɗin haka. Mun yi salama amma ban tsammanin wani daga cikinsu ya amsa mana ba. Muka shige su muka nufi faɗin. Shirin da na ji sun yi ne ya sa ni gane me suka bi da kallo. Muna shiga ɗaki Maryam ta ce da ni kai Khadija, wai kina nufin waɗannan garadan mazan da matan duk a gidan nan suke gaba ɗayansu? Murmushi ne na ce ke ma dai kya faɗi. Ni ma ban san iya adadinsu ba don ban gama tantance su ba. Shawarmar da muka so muka baje a falo muna ci bayan mun yi sallar la'asar. Wata ce daga cikinsu ta faɗo min ɗakin babu ko sallama. Sai dai na kalle ta da kyau na gane. Ta ba ta ranar nan ba ce ba ma yau. Kallonta ne cikin daka mata tsawa kafin ta faɗa abin da ta shigo yi. Wuri na ɗin na ce, wai ku wasu irin mutane ne da ba ku iya sallama ba. Ku faɗo wa mutum ɗaki kai tsaye babu sallama kamar kafirai. Za ta yi magana na sake faɗin idan ba za ki min sallamar musulunci ba ki fice ki bar min shiyata. Na faɗi cikin fusata. Sai da ta juya ta fara tafiya ta ciyo tana faɗin. Dama mai gidan ce ta ce in faɗa miki ki je ki kwashe kayan da kika bari a ɓangaren mai gidan. Na ce je ki ce ta bar su nan sai dai idan ta ƙara tsawo zan zo in kwashe. Amma yanzu ta yi kaɗan. Maryam ta kallo ni tana faɗin wasu kayan. Sai lokacin nake ba Maryam labarin abin da ya faru a daren jiya. Kallon mamaki nake mu ta ce Khadija anya matar nan tana da hankali kuwa. Na ce in ba ta da shi ai za ta yi. Bari mu ji me za ta yi.
Maryam ta ce Khadija wallahi ba na son tashin hankali a rayuwata. Banko mana kofa muka ja an yi, na ce wani ɗan iska ne aka ba Salama ya turo min kofa, ido waje take kallo na. Miƙewa ne tsaye don jin da me ta zo min. Kewa kike da suna? Dan ni ban ko san sunanki a rai. Dan ban sa sunanki a raina ba, na ce amma kin sa ni a ranki dai. Za ki iya kira na da kishiyarki ko sunan bai miki ba? Na tambaya cikin ƙure ta da ido. Na bi ki iskanci dan ni ban da wata kishiya a gidan nan. Na ce ga ni ko kina gani in ba kishiyarki nake ba yaushe za ki bar ni na zauna a gidan? Ban ga kishiya ba dan ban mutum a gidan ba. Na ce ni ne na yi ma shirin. Ban ga kishiya ba dan ban ga mutum a gidan ba. Na ce ni ce nan mai shirin zamar maki ciwon ido. Ki faɗi abin da ya kawo ki. Ki bar min ɓangare na. Dan ba huruminki ba ne. Nan kuma. Saurara ki ji iskancin ki ya tsaya iya mijinki. Kada ya kawo kaina. Zagi da ashe babu wanda bata aika min ba, ga Maryam ta hana ni magana. Allah da ikon shi ya shigo gidan tun da ya doso falon yake jin hayaniyar Nafisa. Da mamaki ya ƙaraso fat ɗin. To masu sauraro a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.